bal qalbu illa an yakuna mutayyama kale manzo khalifa garamun bin nabi muhayyama dahi inni la arjuha wal kunta nashira ya wazan Allah sarki kyawawa sha'ara ul islam sabute take maka baituka shugaban kyawawa manzon Allah yarda da mu shara wal islam sabute take maka baituka shugaban kyawawa manzon Allah yarda da mu ni Isa imam Hashim ne dan kuzo bismillah rabbana sarki adun alwutri kai baka da kishiya ko mata Allah kadiri yarda ba mu iko mu rero baitun bashari manufar mu guda daya ya da kaunar dagun Hashimu sha'ara wal islam sabute take maka baituka shugaban kyawawa manzon Allah yarda da mu siyo da adami kuncin kalgo salati rabbana ka da Muhammadu Mustafa tabbas dan yayi sada hasken sa kai dusan safa alai da sadi auliya da dukan shurafa hada maulana na bautin muradi da ke shayar da mu sha'ara wal islam sabute take maka baituka shugaban kyawawa manzon Allah yarda da mu Abdullahi da ya fara tsafi ya mai tijjani ya shehana tijjani a sa da kai shehu barhama kaulayi neman ka muke buyan da kai shehu abdullahi siddiqu ko kowaye banda kai shehu malam adamu fatan da kake sanya da mu sha'ara wal islam sabute take maka baituka shugaban kyawawa manzon Allah yarda da mu mubarake da garewa ya annabi shugaba zauna lau mai maka baituka mu kalli zubin dirin kyawun kama dan aiko maka baitocin namu yan zamani da mu taimaka fatan da muke kayar daga karfi baitocin da mu sha'ara wal islam sabute take maka baituka shugaban kyawawa manzon Allah yarda da mu sai di saminu tsafi da sirrin zuciya shugaba ga wasan da mu ya zan komai ake a cikin da barka yau da mu dan girman fadima anzalal ailal mukarramu ya san aidal jamal annabin Allah alkasimu sha'ara wal islam sabute take maka baituka shugaban kyawawa manzon Allah yarda da mu rabiu mai masu ya da jibga hancinsa ya tafi ba tsaya ba sai da ya kai baki ba duban ne kware hancin fana maiki koren hancin tsaye wani kyakkyawan gashi ciki Allah ya tattare masa komai mazo aliman sha'ara wal islam sabute take maka baituka shugaban kyawawa manzon Allah yarda da mu shafi mai annabi ku ce leban bakin sawaini ta yaya za ni fade sama guda biyu sun tsayu sun jera ba mai gardama da kyan duba suke jajaye angon maryama ba kankana ba ne ba korara ba murahimu sha'ara wal islam sabute take maka baituka shugaban kyawawa manzon Allah yarda
a gurin magana kyan ya isa, haske ne yake fita wannan haske mai daɗin isa, haurin kyalli suke tamkar wani gwal a ciki nasa, wushiriyar ta haɗu kalle sa abul alƙasimu. Sha'arabul Islam sabace take maka baituka, shugaban kyawawa manzon Allah yarda da mu. Musa Haruna da ke mai tashi ɗan ƙaramin almajiri shaibo na ma'aiki. An gaida shugaba mai kyan saje da cikar gemu, lemun shayini yake ya rasulillahi a karamu, ka yarda na ganka ƙaunar ga manzan Allah da'imu, in warke damuwar da take a cikin zuciya ɗimu. Sha'arabul Islam sabace take maka baituka, shugaban kyawawa manzon Allah yarda da mu. Abubakar Sani ɗan kuzo. Idanun shugaba wannan ku ba a yi masa haka ba, ku na yi munajati da Allah ban ga kamar ku ba, hasken rafana ya shige ku amma san ba ku faɗi ba, ko kuka zama kallon Allah har ma da mu. Sha'arabul Islam sabace take maka baituka, shugaban kyawawa manzon Allah yarda da mu. Autan Inyas Magaji. Farin cikin manzan Allah ya fi madara, baki cikinsa ya fi baki mai shukura, a cikin bakin aka zagaye da munawwara, kuma manya ne idansa ya ɗara manzan mu. Sha'arabul Islam sabace take maka baituka, shugaban kyawawa manzon Allah yarda da mu. Aminu Usman yan kuzo. Kafin hannu sama na duken Yusuf bai kai sama, sai da Umar ce ta faɗa matarsa mutunta ba, sannan ya tsinsa sun shayar da ruwa baka san su ba, kai kawai ce mai wurin ya zo inuwarsa a salimu. Sha'arabul Islam sabace take maka baituka, shugaban kyawawa manzon Allah yarda da mu. Ya annabi sayi da lekauni taka mai kyan zuciya, sarkin kyau na Aisha gwarzo hasken duniya, sirrin kai lashe komai kai har macen Indiya, sannu ɗan gatan ilahu adon kudura yarje da mu. Sha'arabul Islam sabace take maka baituka, shugaban kyawawa manzon Allah yarda da mu. Abdulhamid Abdullahi Ungu Alhazai. Kunnuwansa Muhammadu manzoji suke, maganar tabaraka Allah kullum shiga take, ba sakon ko minti wanda take, maganar dabba da kwari dutse har dan Adamu. Sha'arabul Islam sabace take maka baituka, shugaban kyawawa manzon Allah yarda da mu. Sha'arabul Islam sabace take maka baituka, shugaban kyawawa manzon Allah yarda da mu. Sha'arabul Islam sabace take maka baituka, shugaban kyawawa manzon Allah yarda da mu. Karewa Musical Sound Studio Safi.